bikin Hausa ake yi a ranar Hausa, al'adun mu alidun mu ɗayan Hausa, ana girmama yaran mu ya kai nisa. Aya aya mai nono aya, shigan mu ba a kada nonon shanu, an kaɗa ma ba ma sha, saboda mene ba ma sha, saboda karnin nonon nan. Saboda karnin nonon nan. Hujjar ita ce idan kana ƙaunar mu biki na al'adun mu kayo shigar yaran mu a radu ba za mu ki so ba, a radu ba za mu ki so ba. Batu na kishin zabi mu dinga jallan zabi da karmu ba da rami, yin haka ba daidai ne ba, ba za mu so ai wannan ba. Ranar bikin al'ada gudunmawar mu bada a tamfa dangin shadda a mu ba za ya ɓace ba, kayan mu ba za su ɓace ba.